Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu man sauraro daga wannan tasha tai mai suna ko mai da ruwanka MMY. Yau kuma za mu kawo muku bayani ne ainihin wato ci gaba da bayani da muke da har yanzu na yin bayani akan fa'idar kaiwa, a inda a yau za mu kawo muku bayani na dangane da yadda za a hada man kwakwa da kuma ainihin juice ko kuma ganyen kainuwa da aka ainihin dame shi aka tace shi na ta hanyar dandaka shi da kuma dan zuwa masa ruwa kadan, in kuma ma ba a samu damar zuba ruwan ba ma a bar shi a haka. To idan aka zo sai a hada shi da ainihin man kwakwa, to wannan daddakakken ganyen kainuwa da man kwakwa ana amfani da su ne wajen magance matsalar fata da ta ƙi cinyewa. Wato indai akwai matsalar fata wacce ta ƙi cinyewa, an yi magani, an je asibiti, an ka samu nasara, to don Allah a gwada wannan haɗi na ainihin man kwakwa da kuma dandakakken ganyen, wato ɗanyen ganyen kainuwa. To insha Allahu indai ana shafawa cikin sauƙi ba da daɗewa ba za a samu waraka daga wannan cuta da yardar Allah. Wassalam ku huta lafiya, da fatan zamu haɗu da ku a cikin shirinmu na gaba, inda zamu kawo bayanin fa'idar ganyen, wato bushasshen ganyen kainuwa da kuma ainihin zuma, fa'idarsa a jikin ɗan adam. Wassalam ku huta lafiya, sai mu haɗu a cikin wannan shiri ko shirin namu da zai zo a gaba, wanda kuma shine zai zama na ƙarshe na dangane da bayanai da muka rinka kawo muku ta cikin shirye-shiryenmu ta wannan tasha tamu na fa'idar kainuwa a jikin ɗan adam. Mun gode, ku huta lafiya, sai mu haɗu a cikin shirin namu na gaba.